tare biya honorable. Kai namu ne mu naka ne honorable. Allah shi kama ma honorable. Muna tare da kai. Muna tare da kai. Kai namu ne mu naka ne. Honorable yanzu dai a gyara mu honorable. Gane yanzu ba canji ne amma zan je in dawo. Ba ko ni. A kai me yi ne honorable. Koya ne. Wallahi. Kai namu ne mu naka ne wallahi. Ko gobe. Wannan kawo kuɗi kai wannan yaran ne ya yadda ko kuɗi ne ko wani